Assalamu alaikum warahmatullah. A yau za mu yi bidiyo yanda mutum zai saida dalarsa a tura mai kuɗinsa zuwa akawun. Yawwa kaman yanzu mun shiga Binance ɗinmu haka, to in ta buɗe mana haka sai mu zo nan ga inda aka rubuta wallet, to majority in aka turo mana dala muna ganin ta a nan ne spot wallet. To in kuma muna so mu saida ita za mu maida ta funding wallet. Hanyar da ake maida ita funding wallet ko kuma ka maida spot wallet shine za ka zo ka taɓa nan wurin transfer, sai ka canza wannan bitcoin ɗin ya koma USDT gashi nan, sai ka taɓa maximum ko kuma ka sa adadin abin da kake so. In za ka tura shi funding wallet ne, in ma za ka tura shi spot wallet ne sai ka tura. To mu je kai tsaye sai mu taɓa P2P. Za mu iya amfani da nan mu zaɓi merchant ɗin da ya mana mu siya, kuma za mu iya taɓa nan express. Ita Binance, hukumar Binance ta haɗa mu da merchant direct ba tare da sai mun je mun zaɓa ba, kuma ingantaccen merchant da sauransu. To tunda yanzu sell za mu yi sai mu taɓa sell, za mu siyar kenan, sai mu taɓa maximum duka adadin abin da yake cikin account ɗinmu na funding wallet ɗin muke so mu siyar gashi nan dala 50 da wani abu. To sai mu taɓa nan gurin, to nan account number na ne guda biyu sun ce na zaɓi wanda nake so a tura min kuɗina a ciki, to a wannan za a tura min. Sai mu ɗan jira, yawwa gashi nan sun haɗa ni da merchant direct, gashi nan adadin kuɗin da za a tura min shine 45,454 shine za su sai kowane dala akan ga farashin nan kan 757. To yanzu za mu ɗan jira shi ne, in ya tura mana kuɗi to mu ma zai mana alaman ya tura mana, sai mu zo mu saki nan sai mu tura mai wannan. Yawwa gashi nan ya saki mana dalar mu, kai ya tura mana kuɗin, ya nuna mana alaman gashi nan ya nuna mana alaman ya tura mana kuɗi. To amman kafin mu sake mai dala za mu je mu duba confirm ya saka mana wannan kuɗin ko kuma bai saka mana ba. Ga nan inda za mu iya chatting da shi ko da a ce ba mu ga wannan kuɗin ba, amma bara mu je mu duba yanzu. Mu je Palmpay ne account ɗin namu, sai mu je mu duba mu ga kuɗin nan ya shiga kuwa. Lallai ga kuɗin ya shiga, kun gan shi nan. To sai mu dawo sai mu sakan mai receive payment, tunda dai ya mana payment, to sai mu jira OTP da za su tura mana. Nan za mu yi confirmation gashi nan. To shikenan alhamdulillahi mun saida dalar. To wannan hanya ita ce hanya da ake bi mafi sauƙi a yi P2P a tura ma kuɗinka zuwa account ɗinka.